Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa ya sai rariya kashi na 21. Ki taimaka min Safiya, zan iya yin komai a kanki. Ya ɗago bakinsa a kan wuyanta, ya zuma kis ɗinta. Safiya ta rinka jin lamarin tamkar a mafarki, don abu ne da bata taɓa ji ba a tarihin rayuwarta. Hawaye ne ke bin kuncinta wanda ta rasa ko na menene. Da harshensa ya rinka lashe hawayen nata har zuwa kan wuyanta. Ko motsin kirki ta gaza yi, balle ta yi wani yunkuri na zame jikinta. Har sai da ta ji suna ƙoƙarin faɗuwa ƙasa kafin wani tunani ya zo ƙwaƙwalwanta. Sai dai ta gansu warwas a ƙasa, kowa ya yi nasa ɓangaren. Ta zabura ta miƙe ta ɗan da sauran kuzarinta, sai kuma abin ya bata dariya ganin sawarwas a ƙasa, da alama kuma bai da niyyar tashi saboda ɗan kwalinta da ke yashi a ƙasa shi ya jawo ya tallabe kansa, wanda da alama ya bugu sosai, sai dai dauriya irin ta maza. Safiya ta yi mishi nuni da ya miƙo mata da kallabinta, sai da ya lamshe ido ya buɗe, sannan ya girgiza mata kai alamar a'a, ya miƙa mata hannu alamar ta matso inda yake. Ta ware ido da sauri tare da nuna masa agogon da ke manne a bangon ɗakin. Karfe 2 ta nuna har da 'yan mintuna, sannan ta yi saurin juyawa ta nufi hanyar ɗakin baccinta. Ya zuba mata lumshashin idanuwansa har ta shige ɗakin ba tare da ya iya yin wani yunkuri ba. Da sanda ta samu ta haye kan gadonta don kar Hajiya ta ji motsinta ta farka, sai dai bata sani ba duk abin da take Hajiya na kallonta. Ta dai yi lamo ne mai kama da bacci, a zuciyarta kuwa fata kawai take yi gari ya waye. Safiya ta lallaba ta kwanta tare da jan bargo ta lullube. Ko minti 5 bata yi ba da kwanciyar, wayarta ta soma ringin. Tana kallon mai kiran amma ta gaza dagawa saboda motsin da ta ga Hajiya na yi. Tana tsoron kada ta daga ta yi magana Hajiya ta yi da farkawa, gashi shi kuma da alama ba zai iya haƙura da kiran ba, don haka ta mai da wayar silent. Sai dai kamar yadda ya gaza rantsawa yana faman kiran wayar tata, ita ma haka ta kasa rantsawa. Ta zuba wa wayar ido tana kirga miss call ɗinsa. Can kuma sai ga sakon text message ya shigo. Ta yi wani kyakkyawan murmushi, ta buɗe sakon ta soma karantawa kamar haka: ya salam Safiya, kin zautar da ni tun lokacin da na soma son ki a matsayin matar da zan yi rayuwar aure da ita. Zuciyata take cikin azaba, idan na buɗe idanuna sai in dinga ganin abubuwa da yawa, amma kuma idan na rufe wallahi ke kaɗai nake iya gani. Ki sa a zuciyarki ke ta daban ce a cikin duniya. Don Allah kada ki bari a raba ni da kuwa da ke kaɗai na dogara. Na yi alkawarin ba zan taɓa sanya ki hawayen baƙin ciki ba. Safiya ta saki wani lallausan murmushi wanda ya ratsa har ƙasan zuciyarta. Take kuma ta soma mayar masa da amsa kamar haka: ni ma ina son ka, sai dai ba zan iya bijirewa duk hukuncin da Hajiya ta yanke mana ba. Tana tura masa ta yi saurin kashe wayar ta juya ta yi kwanciyarta, amma ita kanta zuciyarta cike take da tsoro da fargabar kada Hajiya ta yanke musu hukuncin da ba za ta iya ɗauka ba. Karfe 5:30 Safiya ta kammala sallar asuba da 'yan addu'o'inta da za ta yi. Ta miƙe ta nufi gado don rama baccin da bata samu ta yi jiya ba. A'a, kada ki kwanta, taho maza ki haɗa kayanki. Safiya ta waigo tana kallon Hajiya wanda ke zaune akan sallaya tana lazimi. Kaya kuma Hajiya? Safiya ta yi tambayar cike da mamaki. Kayanki, don yau zaki bi mijinki. Maza tattara duk abin da kika san kina bukata. Safiya ta dan shagwabe. To amma Hajiya, yau Asabar ba sai gobe Lahadi zai tafi ba? Ta ce a'a, tashi zaki, maza ku tafi. Dan na lura take-taken ku wata rana sai dai in juya in ga kin bi shi. Ni dai duk abin da nake yancin ki nake neman miki, idan ya san kina da daraja ke ma. To amma tunda abin ya zo da haka, shi kenan, ku zo ku tafi maza ki shirya. Bari shi ma in je in yi mishi magana. Tunda Hajiya ta soma faɗanta, Safiya bata iya wani kwakwaran motsi ba, har ta fice ta yi sukuti cike da kunya da nauyi, har sai da Hajiya ta dawo ta iske ta, sannan ta jawo kafafunta ta nufi gurin wardrobe din kayanta. Hajiya da kanta ta shiga bayi ta hada mata ruwan wanka, ta fito ta dube ta tana zuge jakar kayan nata. Hajiya ta riko hannunta: ta so maza ki shiga ki watsa ruwan. Ba yadda ta iya, haka ta miƙe ta nufi toilet ɗin, jikinta a sanyaye. Ta watsa ruwa ta fito. Hajiya ta tasa ta a gaba ta shirya. Hajiya ta zaunar da ita tana mata nasiha mai ratsa jiki wadda ta sa ta kuka mara sauti. Sai kuwa sai sintiri yake. Hajiya ta ga da tsayuwarsa a bakin kofa, ta ɗago tana kallon tana rafka salati. Muhammad dan Abdullahi, shin wai kai baka da kunya ne? Bace min da gani
ko kuwa har ya juya kuma sai ta tsai da shi ta ce zo ka zauna kai ma. Ya samu wuri ya zauna yana faman soshe kai kamar wani tsohon munafiki. Hajiya ta ce ka gama rainiyar Allah, ka gama rainiyar Allah nan to ka sani da kyau ba wai gajiya na yi da ganinta a kusa da ni ba don dai ba yadda zan yi ne, aure ya wuce wasa. Amma ina so in faɗa maka wallahi tallahi ba zan laminci ka wulaƙanta 'yar mutane ba don amana ce a wurinmu, kuma kai ma amana na baka ita. Idan ka sake ka zalunce ta ko ka cuce ta ko bayan raina ban yafe maka ba duniya da lahira. Kuma haka ga dukiyarta nan ta ce a baka ka juya mata. Da dai na ki amincewa amma kuma da na yi wani tunani sai na ga hakan bai kamata ba a ce an bar dukiya irin wannan an ajiye ba tare da ana juyawa ba kyautatawa ba ce. Don haka ga takardar nan na an yi ka sa hannu, ni ma na sa, ita ma ta sanya. Allah Ubangiji shine shaida, duk kuma abin da kai yana kallon ka. Gashi ku je, Allah ya yi muku albarka ya baku zuri'a na gari. Haka suka tashi jikinsu a sanyaye har bakin moto. Hajiya ta yi musu rakiya tana ƙara yi musu nasiha. Bata koma cikin gida ba har sai da motar ta tashi. Tunda suka soma tafiya babu wanda ya ce uffan har suka yi nisa. Babu abin da ke tashi a motar sai sautin karatun Alkur'ani. Safiya ta jingina kai ta kwanta ta sa mayafinta ta lulluɓe fuskarta. Sai ya miƙa hannunsa guda ya yaye mayafin a kanta. Fuskarsa ta ɗago da sauri tana kallonsa. Wato ni ina tuƙi ke kina bacci, haka ne adalcin da kulawar da Hajiya ke ta koya miki? Ki tashi ki min fira. Safiya ta turo baki. Ni fa wallahi bacci nake ji. Ya miƙa hannunsa wanda bai saman sitiyarin ya janyo ta jikinsa yana faɗar wace irin bacci kuma dalin, wai ke baki misin ɗina ba ne? Tana ƙoƙarin zame jikinta ya ƙara matse ta gam yana faɗar wallahi ki bi a hankali kar ki sa mu je mu faɗi a moto. Babu abin da ni zan miki, ki yi kwanciyar ki, so nake kawai ki faɗa min wai idan kin yi misin ɗina, don ni wallahi duk jiya ban runtsa ba. Bacci ya ƙaurace wa idanuna, da na rufe ido ke kaɗai nake gani. Wannan shagwabar naki mai gigita ni, amma ke na lura ko a jikinki ma. Shiru ta yi masa tamkar tana bacci. Ya lalubo fuskarta yana faɗar haba ashe ma kin yi bacci, to bari ni ma in faka in ɗan huta. Taimake ni kin yi bacci. Zumbur ta zabura ta miƙe a firgice. Sai ya tumtsire da dariya yana faɗar a'a ashe ma kin farka. Safiya ta ɗan harare shi ta ɗauke kanta. Ya riƙe baki. Yanzu duk yaya sai da ake sambaɗa wannan hararar. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta kalle shi. Ya soki burutsunsa yana tsokanar ta duk dai a son sa na ta saki jiki da shi. Sai dai ko rabin tafiyar ba su yi ba, bacci mai nauyi ya kwashe ta. Misalin karfe 10 suka iso garin Abuja. Sai ya ɗauko musu jakunkunansu suka nufi cikin gidansu kai tsaye. Ɗakin da ta nufa. Abin ya bata mamaki ganin ɗakin a gyara komai tsaf kamar akwai mutum a ciki. Kai tsaye toilet ta wuce ta watsa ruwa a jikinta. Ta fito ta ɗaura tawul da kuma ɗan ƙarami a hannun tana tsanar gashin kanta. Ganin shi kwance akan katifar ta ya dan firgita ta don ko kaɗan ba ta yi tsammanin zai shigo a lokacin ba. Gashi daga shi sai singlet da ɗan gajeren wando. Safiya ta da baya a firgice ta juya za ta koma toilet. Ya zabura ya damƙo ta faɗo jikinsa ta sa wata 'yar ƙara tare da rufe fuskarta da tawul ɗin hannunta. Ya shiga yi mata cakulkuli yana ƙoƙarin sai ya buɗe fuskar tata. Cikin dabara ya ja ta suka faɗa kan katifa da ke bayansu. A nan kuma labari ya soya, don haka ni ma na ja 'yan ƙafafuna na fice daga ɗakin tare da ja musu ƙofa a zuciyata ina mai musu fatan samun zuri'a managarci. Karfe 3 daidai agogon hannuna ya nuna. A lokacin ne kuma sai ya fito daga falon da ɗan saurinsa ya nufi kicin. Tiya ne ya haɗo mai kauri tare da ƙwayoyin maganin ciwon jiki. Jikinsa sai rawa yake. Hakan ya sa na zabura nima na biyo bayan shi don ganewa mai karatu abin da ke faruwa. Kan katifar da Safiya ke kwance ya hawo ya zauna sosai tare da janyo ta jikinsa yana lallashinta don duk ya biya kiɗi mai tamkar wani sakarai. Ita kuwa sai zuba mashi shagwaba take tana ƙara kunna shi. Ya samu da ƙyar bacci ya ɗauke ta a jikinsa. Ya lallaɓa ya gyara mata kwanciyar a saman katifar sannan ya miƙe ya fice ya koma sashin shi. Kai tsaye tolar ya nufa ya watsa wa jikinsa ruwa ya ɗaura alwala ya fito. Ya zura sabuwar jallabiyarsa ya fice ya nufi masallaci. Zuciyar shi tamkar auduga don haske. Babu abin da ke ɗawainiya da shi illa tsabar zallan farin ciki wanda ba zai
taɓa misaltuwa ba. Lallai ya yarda mata kashi-kashi ne, kuma kowace mace da irin baiwar da Allah ya yi mata. Shi kam dai a wannan lokacin ya san ya gama dacewa tsakaninsa da Allah, sai dai godiya. Karfe 4 da 'yan mintuna Safiya ta farka daga ɗan baccin da ya fizge ta. Ta miƙe da ƙyar don gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. Ta faɗa toilet ta tara ruwan zafi a abin wanka, ta ɗan sirka, sannan ta shiga ta gasa jikinta sosai. Daga ƙarshe ta yi wanka, sannan ta fito ta zura doguwar riga da hijabi ta nufi kan sallaya ta gabatar da sallolinta. Tana idarwa ta miƙe ta nufi wurin miro, ta natsu ta tsara 'yar sauƙaƙƙiyar kwalliya, sannan ta miƙe ta jawo akwatinta ta zura wata doguwar riga ta atamfa wadda aka yi wa ɗinki fitted gown, ta saka ta yi ɗaurin kallabinta sosai. Ta kawo turaruka na masu sirtaccen ƙamshi wanda Umma ta sa aka haɗa mata, ta bi gaɓoɓin jikinta da shi, sannan ta nufi kicin don ta sama musu abin da za su ci. Karfe 5 saura sai ya shigo gidan, kai tsaye kicin ya nufa, inda ya jiyo motsinta. Bakinsa sake yake kallonta yake cike da mamakin karfin hali irin nata. Ya matsa dab da ita tare da ajiye mata ledojin hannunsa. Safiya ta ɗan kalli ledojin masu ɗauke da tambarin daɗin kowa restaurant. Muryarta a sanye ta ce, me ya kai ka restaurant yayi sayi? Jikinsa a sanye ya kwanto da kansa kan gadon bayanta, yana shakar ni'imtaccen kamshin jikinta mai kashe jiki. Tamkar mai raɗa ya suma faɗar, ban san za ki iya shiga kicin ba my love, don na ga na wahalar da ke da yawa. Na mance matar tawa tana da ƙarfin hali. Me kike girka mana? Indomie ne da kwai. Ya ce oke, buɗe ledojin nan, akwai gasassun kaji ki yayyanka mana a plate, abincin kuma ki sa shi a fridge, da daddare kin ɗinɗima mana. Jikinta a sanye ta amsa da tu, sannan ta zame jikinta ta juya don yin yadda ya ce. Shi kuma ya ci gaba da ɓare magin da ya ga tana ɓarewa. Kwana 2 da zuwan su Abuja, amma duk wanda ya gansu sai ya yi zaton sun shekara a tare, saboda yadda suka yi wani irin sabo da shakuwa mai tsanani. Sai kullum ƙara son Safiya yake, idan yana tare da ita sai ya ji tamkar ya tsaga kirjinsa ya shigar da ita. Saboda su ita kanta ta amince wa kanta lallai sai yana son ta fiye da yadda take son shi. Kullum burin shi bai wuce abin da zai yi don ya faranta mata rai ba. Cikin wata 2 da zuwansu Abuja, ya yi mata kayan ɗaki tsadaddu 'yan Dubai, don haka ta tattara ta tare a ɓangaren Asma na da. A lokacin ne kuma ta samu ciki. Murna wurin sai tamkar zai yi hauka. Kyaututtuka kuwa har ya rasa irin wadda zai mata. Ita dariya ma kawai yake bata idan ya yi wani wautar, don ma dai ayyuka sun masa yawa a yanzu saboda kasuwancin da ya soma yi da ƙasashen waje da kuɗin da Safiya ta samu na gadonta, ga kuma kadarorinta ya zuba ma'aikata a ko'ina wadda za su rinka tafiyar da harkokin kadarorin da ta mallaka. Safiya ba ta haihu ba sai da cikinta ya shiga wata 10, sannan Allah ya sauke ta lafiya, ta samu katon ɗanta namiji. Suka dawo Katsina aka sha shagalin suna, don sai ya balla bakin aljihu. An yi shagali wanda ko gidan kusan gwamnati sai haka. Yaro ya ci sunan mahaifin Said, ana kiransa da Amir, kyakkyawan yaro, ƙato da shi jajir ɗan turawa. Duk natin Said da rawar kafar shi, Hajiya bata bashi Safiya ba sai da ta cika kwana 50. Da har ya mai ta je ta musu sati guda ta dawo. Batun gyara kuwa ita da kanta ta san ta haɗu. To balle Said, don lokacin da aka haɗu har kuka sai da ya yi mata. Kwanci tashi ba wuya wurin Allah. Amir ya cika shekara guda da wata 6. Safiya ta yi juyin duniya sai ya bari ta yaye shi, haka ya ƙi. Ba yadda ta iya, dole ta yi haƙuri, sai da ya cika shekara 1 da wata 9 sannan ta yaye shi. Kaga Amir sai ka zata ya yi shekara 3, saboda irin yaran nan ne masu garin jiki, mai saurin girma, ga wayan tsiya, babu inda baya zuwa da ƙafafuwansa. Amir na da shekara 2 Safiya ta sake samun wani cikin ikon Allah ta sake samun ɗanta namiji ƙato da shi ma kamar Amir. Aka sa masa sunan mahaifin Safiya, suna kiransa da Khalifa. A nan kuma Safiya ta ɗan tsaya ta ɗan huta tukun, duk da ƙyar bos ɗin nata ya amince su yi tsarin iyali irin na musulunci. Cikin shekara 5 sai ya zama wani hamshakin ɗan kasuwa na duniya, don har ya ajiye aikin gwamnati saboda yanayin kasuwancin nasa ba zai ba shi damar yi ba, saboda yau suna wannan ƙasar gobe suna wancan, kullum ba zama. Don haka ya dawo Katsina ya gina ƙaton filinsa wanda ya siya a Ɓatagarawa Locust, aljannar duniya mai hawa 3. Ya ɗauko iyalinsa da hajiyarsa ya haɗa su wuri guda. Ma'aikata masu gadi sun kai 5 da direbobi, don direban Hajiya Safiya daban, na Alhaji daban.
haka mai yo cefane daban, sai kuma masu kula da fulawoyi, banda ma'aikatan cikin gida tabbas sun samu duniya. Sai dai duk wannan hutun da jin daɗin Safiya na nan yadda take, bata yarda ta yi ƙiba ba, ta dai ƙara kyau da gogewa, fatarta ta canza ta murje irin na matan da suka amsa sunansu. Kana kallon su kaga Hajiya matar Alhaji, shi ko sai sakin jiki yayi ya zabga uwar ƙibarsa, da ka ganshi kaga Alhaji da kuɗi da jin daɗi ya buɗe. Ƙara kyau da haske, ga kuma wata uwar tumbi naira ta zauna. Yanzu haka Safiya tunda ta fita karfe 8 na safe bata dawo gidan ba sai karfe 2 da 'yan mintuna, tana wurin gyaran jiki. Sannan ta dawo gida. Duk wannan shirin na tarban mijinta ne, wanda ya yi tafiya sati 2 da suka wuce zuwa ƙasar Indiya don turo da wasu kaya. Safiya na dawowa gidan, sashen Hajiya ta fara nufa, ta same ta ita da 'yan jikokinta tare da mai rainonsu suna ta yi mata shirme su irin na yara. Tana shigowa falon suka kwaso da gudu suka rungume ta suna oyoyo ga momi. Safiya ta rungume 'yan yaran nata, ita ma tana musu oyo don ko Khalifa ba ta iya ɗagawa. Ta ƙoshi saboda ƙibar yaron. Tun kafin ta zauna Hajiya ta soma yi mata zure da ta saba, don haka ta juya tana dariya ta bar falon. Kai tsaye kicin ta nufa, ita da masu aiki suka haɗu don shirya abincin da za ta tarbi mai gidan nata, tunda ya ce jirgin karfe 4 zai biyo, yana Najeriya za a yi sallar magariba. Abincin da suka shirya mashi ya kai kala 5, banda haɗin lemuka har kala 2. Karfe 4:30 ta baro kicin ɗin ta nufi ɓangarenta. Wanka ta yi sosai ta fito, tunda ta zauna gaban miro sai da ta kwashe minti ya kai 40. Ta yi kyau har ta gaji. Tsadadun material ɗin da ta saka, kai da ganinta ka san ya ci kuɗi. Kujera ta zauna tana danne-danne a laptop ɗinta. Ta kuwa na wurin isowar mai gidan nata. Shiru har bayan sallar magariba bai iso ba, hankalin Safiya ya soma tashi. Ta ɗauki waya ta soma neman layukansa amma duk a kashe suke. Said kuwa tunda ya sauka a filin jirgin saman, direban ya zo ya ɗauke shi kai tsaye kamfaninsa aka wuce da shi don duba wasu ayyuka na kamfaninsa. Sai da ya gama zagaye-zagayensa cikin kamfanin sannan ya nufi ofis ɗinsa, katafaren gaske mai kama da falon wani mai kuɗi. Sai ya lumshe idanu cikin kujerar ofis ɗin nasa yana duba wasu takardu. Masinja ya kwankwasa ƙofa, sai ya bashi izinin shigowa. Ya shigo ya ɗan risina. Ga wannan ranka shi daɗe, in ji wata mace. Tun ranar da aka yi kai tafiya take sintiri kamfanin nan, tun muna korarta har manaja ya tausaya mata ya saurare ta, shine daga baya ya yi min bayani wai taimako take nema, kansar nono ke gare ta. Likita ya ce sai an fitar da ita ƙasar waje an mata aiki an cire shi, kuma ita ba ta da halin kuɗin. To ta ji labarin an ce kana taimakawa masu matsalar irin wannan ciwo, shine ta kawo kukanta gare ka. A je a shigo da isa. Masinja ya amsa da to, sannan ya juya ya fice. Shi kuma ya ci gaba da abin da ke gabansa, kansa na ƙasa ba tare ya ɗago abin da yake yi ba. Ya ansa mata sallamar ta, ya yi mata nuni da wurin zama da hannunsa ba tare da ya ɗago ba. Ina wuni yallaɓai? Yana ɗagowa suka haɗa ido da shi. Ta ce, kai Said, kamfaninka ne dama? Na shiga uku. Sai ya gyara zaman shi sosai yana kallon ta, sannan ya ja iska ya fisar. Ya sha mur. Please have a seat, ina da abubuwa. Yi maza ki faɗi abin da ya kawo ki. Jikinta yi bala'in yin sanyi. Ta koma ta zauna amma idonta na kan shi, sai faman kyakkyarwa take yi. Ta kalle shi sosai ta ce, sai baka gane ni bane? Kamar ba da shi take magana ba. Ya miƙe ya tattara 'yan komatsansa sannan ya dube ta, babu walwala a fuskarsa. Ya ce, idan na gane ki fa sai mai Asma, tunda babu abin da ganewa zai taimaka min da shi. Asma ta ce, wallahi zai taimake ni sai, saboda ko ba komai idan ka dube ni da idon rahama shikenan. Ni na gode ma da wannan abin da kai min. Lokacin da nake aikin 'yan birni suka so ma buɗe mini ido, saki layi na rinka bin su ƙasa-ƙasa saboda ina da kyau, cikin irin matan da mazan zamani suke yayi. Saboda ina da tsawo, na samu kuɗi irin wanda baka tunani. Na mallaki kuɗaɗe da motocin hawa, ga gidaje, don haka na samu abin da nake so a rayuwa na fantama iya son raina. Na riga na amince da cewa mace ƙurarren lokaci ne da ita, don haka ina matuƙar nadaman abin da na aikata. Kwatsam na kamu da kansar nono. Na kashe kuɗi mai yawa sannan aka yanke min. Bayan wata 3 shi ma ɗayan nonon ya kamu. Gaba ɗaya su kuma sun watsar da duk 'yan kuɗaɗen da ƙadarorin da na tara. Na cinye su wurin cin abinci da shan magunguna, amma babu sauƙi. Yanzu ma sai likita ya ce min sai an ƙara yanke ɗayan nonon, kuma ba
a nan ƙasar ba, dole wannan karan sai an fitar da ni ƙasar waje, gashi ko naira 1000 ban da ita a halin yanzu. Shine mutane suka bani shawarar da in zo ka taimake ni. Tura hannunsa cikin loka ɗin da ke jikin teburin da ke gabansa, ya ciro bandir ɗin 'yan 500 guda ɗaya, ya miƙa mata tare da wata namba, ya ce ga wannan ki sa kati a waya, ki kira wannan namba ɗin, duk wani taimakon da zan iya yi miki za ta biyo ta hannunsa. Allah ya baki lafiya. Ba jira abin da za ta ce ba, ya juya ya fice daga ofis ɗin, ya bar ta tana kurma kuka kamar wadda aka aiko wa da cewa uwarta ta mutu. Na ga rayuwa, na ga ƙarshe na. Da fatan dukkanin mata masu irin wannan ɗabi'a irin tawa za su gane cewa rayuwa ba a bakin komai take ba. Idan Allah ya baka sura mai kyau ko ilimi, to bai kamata a ce ka bi da shi ta wata hanya ba, ya kamata a ce ka yi aiki da shi ta hanya mai kyau. Alhamdulillah, a yau muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Kowa ya sai Rariya na Fatima Hussaini ‘yan Ladan. Muna miƙa godiya ga dukkan masoya da suka saurari wannan littafi namu, musamman Khadija Ahmed Saudiya, ita ce ta farko da ta fara min comment. Allah ya ƙara zumunci. Sai Allah ya sada mu a wani littafin. Ni ne naku Maman Abdullah. Bissalam.